Yo, 'yan Najeriya na warkado kun yarinya ta tsagaro muku tsuliyar dodo don mai cin uwa ku. Na kuna da gungume uban 'yan banza aljanna gafara wuta salamu alaikum arne nake na hasan kare da akuya ko ba nake ina taba bundi. A madadin ta na duka dan Najeriya ta shahe shi don mai cin uwa ku don uban da ke hurza mu uwa ku bura. Come forward. Duk wanda ya yarda wannan tunani ne yayi mai me like. Amma dai wannan yaki ne ko to wani ya kira mana jarfa daga Niger mun shigo ku da ma akwai makaranta Zagi a Niger ne. Hege da baki kamar an yaga hammata gaskiya mun zagu. Duk wanda ya yarda wannan asalin kare ne asalin yaki ne dan Allah ya yi min like. Mutum ya ce aljanna gafara wuta salamu alaikum. Har kuku tsaya kuna baka makanku lokaci akan she. Na turmuta ta bishiyar adawa a gindin magabatanka. Ban taba ganin mahaukasi irin wannan mutumin ba. Shugaban mahaukatan duniya kafto mu ya Nigeria mun gode. Amman dai mahaukaci ne ko? Gashabun takaicin idan mun zage tsinannen ba zai iya karantawa ba. Allah ya baka lafiya lallai mun sha zagi gaskiya Allah ya shirya mana kai. Amma me muka yi maka haka kaga wani mai ruwan gogon biri. Kai kana gani wannan kasan shida da baba wani babanci. Abin haushi ma ba zai iya karanta comments ba. Arne mara addini mara tarbiya kawai. May God have mercy on you. Ko yanzu mun matiya wallahi babu wanda na sani a cikin Niger sai Hassan makeup kai kuwa kasan mutane da yawa cikin Najeriya lelwiwi ce ke aiki wannan kuma waye please Allah ya tine wa warka wannan aina yayi makaranta ubanka ya ciwarka to Allah ya samu da ce mun gode mu yan Najeriya shigi ya kwaya Allah ya saka mutu gobe don babarka banza jaki ubanka ya daki hancin warka wanda ya ce aljanna gafara wuta salamu alaikum kai kasan hatta Allah da manzonsa da malaiku tsinannen ne shi muna rokon Allah ya kara tine maka duk wanda ya yarda mahaukaci ne ya min like wallahi ba laifinsa bane talauci ne da jahilci ba famu muka ce faransa da mata muku ba fa wai har jirage yake zaga gaskiya mun zagwa bar mu hakanan ka ji dan wiwi kuna zagin shi to ai bai ya karatu ba balle ya karanta shahige jahili mutumin da ya ce aljanna gafara wuta salamu alaikum ai tun daga nan kun san ya gama tafiya babu kai ya ci kai ga muni ga jahilci Allah ga bawanka nan ka shiryar da shi akan hanyar madaidaiciya gaskiya mun zaguwe yawa ya ta saina mata wankar tsarki duk wanda ya yadda wannan dabba ne ya min like bai san da zaman comment section ba sai dai kuma voice note duk mai hankali wanda ya ci dariya irina ya gane mahaukacin jahili ne ya min like talauci mugun ciwo kai jama'a wayo wanda ya gano ya fi jaki da banci min like gindin warka wannan cikakken tunanne ne